kana ji suno wannan yaran karma fa mu aike shi ma fa je zaman sakoi kai dai ka ko ba haka ba isa na so ka ba shi wannan je karbo mana kai ka tsaya kana wani wani kai Allah ko ma Allah kawo mana aikin yi ma ko na yi shi faka faka koi kai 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 zo mana zo mana kai mai dan kwali da kai nake mana kai zo nan kai muna ma magana har wani wucewa kake kana wani tsare mutane da idanuwa ba magana muke ma ba kai ba mallam muna da irin bata suna ne wai wani kai da dai ke kace mun sai in fanci da ni ina magana kana magana kai ina magana kana maimaita magana kana wani cewa wai kai nake wai da wai ke kake so mance kai a ka ji wani bata suna kai bana son zina zance kana wani irin buru uba ne a kenan ni yanzu dauka kake ni daidai irin kace kenan to da sake dan yi yamma da kai she what kai gaba dai ma ka mamai da kanka mace kai mace ne kawai kai mace ne kawai he shock you na shiga uku sarata a hannun gardawa durin wa to bari in tantance in ga mutan ne ko kuma namiji ne bari mu gana mu gani mutan ne ko namiji ne a ba mallam dun mu ne fa ba ta kai mu ga nan ba dun mu ne jinsi ne